Assalamu alaikum to in cikin Assalamu alaikum jama'a, cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku yi staking ɗin dogs cikin wallet na Telegram kuma ku rinƙa samun alkhairan shi da kuma yadda za ku lissafa dogs nawa za ku samu a rana, a wata, a sati, duka dai da abin da ya dace ku sani zane bakin ƙoƙarina. To ga wanda ba san staking ba, menene staking? Staking yana nufin kama misali in kama an yi launching na wani coins hakan ga, to su sai su tambaya hakan ga da masu buƙata za su aje su staking. Ana ƙara ba, kamar misali ka sanya dogs ɗa 10 hakan ga, to kullum za a rinƙa baka misali ko me yake da suna ɗa 3 hakan ga. Kenan kun ga sannu kana yi haka kai lokacin da za a yi taruwa da yawa, kuma kowane lokaci kake buƙata kana iya cire shi ka kai exchange ka maida shi dala, daga dala ka maida shi naira ko sefa ko dai me kake so yakin nan ka cire kuɗinka. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai bari na gwada muku yadda ake yin staking cikin Telegram. Amma akwai 'yan sharuɗa wanda za ku yi, wanda in ba ku manta ba cikin Satoshi mun yi wasu verification na KYC da me, to shi ma wannan haka ne, me shi dai bai da wata matsala sosai hakan ga, bai da matsala. To abu na farko da za ku yi shine ku shiga cikin Telegram ɗinku. Gashi mun shiga cikin Telegram ko? To sai mu shiga cikin wallet. To ni da yake na riga na buɗe wallet ita, kenan ga wanda ba su buɗe ba, in kuna so sai ku rubuta man ko a comment section. Zan yi ƙoƙari in yi bidiyo yadda ake buɗe wallet ta Telegram. Yawwa, to yanzu gaya mun shigo wallet ɗin. Yawwa, sai mu jira ta wuce kamar haka. Ina ji akwai ɗan matsalar connection ne. Yawwa, ga yanan ya kusa wucewa. Kuma ai kun san ga masu mining, wanda suka yi mining ɗin ko sun san da yanda ake staking, sun san da alkhairan da ake samu ko, to shi ma wannan kamar haka nan ne. To ni nan wajen na riga na yi staking. Kuna shigowa cikin wallet ɗinku zai buɗo maku wallet earn gashi nan ga wallet earn ga, sai ku shiga ka danna shi. To ga yanan suka ce make income from available balance with low requirement and easy setup. Kenan kana iya samun alkhairai da abubuwan da ke gare ka, kenan ma'ana dogs ɗinka, wanda iya abin da ka sanya iya alkhairan da za ka samu. Kenan abu na biyu shine sai mu shigo earn dogs on dogs ko, tun daga suna wajen wanga ka ba da USDT a baka Notcoin ne ko, gudan kuma ka ba Toncoin, sorry, gudan kuma ka aza Toncoins ka samu dogs, wanga kuma daga dogs ka samu dogs. To mu yanzu wannan ne zamuyi na earn dogs on dogs, sai mu danna nan ga. Yawwa, idan muka danna nan, to sai su tambaye mu yi deposit iya dogs inda muke so mu yi staking. To yanzu misali sai mu shigo nan ga, mu danna nan. Idan muka danna shi top setup, nan za ya nuno ma amount na dogs wanda kake da. In ya buɗo ma nan kuma sai ka rubuta ɗa nawa kake so ka yi staking.
bayan ya kawo mu nan wajen misali yanzu in na ce 2 kun ga ya nuna mani bai kai me yake da suna kama daga 8 ne abin da ya sama ko yanzu sai in ce mashi 8 misali to ina ga tunda ni na riga na yi me abin da ke gare ka shine za ka rubutawa nan in misali 1000 guda ke gare ka kenan 1000 guda za ka sanyawa nan ga misali 1000 guda za ka sa tunda ni na riga na yi ko kana idawa kenan sai ka danna continue. To kana danna nan ga sai ya buɗo ka nan ga sai ya buɗo ma deposit. Ni yanzu ga nan na yi 2000 nan na yi dogs 320 ko to yanzu next step shine in kai yayi nan ga sai su zo su tambaye ka KYC ko to in ka shiga KYC misali tunda ni yanzu cikin KYC ne nake kuma na abu ga za su tambaye ka ID card ɗinka ko driving license da me yake da suna da dai abubuwan da za su nuna kai ɗan ƙasa ne ko passport hakan ga misali to ni na riga na yi submitting ɗinsu yanzu ina jiran sakamako ne kun ga yanan ni yana cikin processing za su baka in ka danna inda na gwada ma za su nuna ma inda za ka sanya hoto za ka ɗauko hoto na shi ID card ɗin naka ko kuma passport ko kuma dai wani can document can daban kun gane yauwa to in ya kawo ku da kun danna za su yi processing da sai processing can za su yi ma message. To na san cikin ku akwai wanda za su tambaya su ce to yanzu in misali ba su yi mani KYC ba kenan ba ni samun reward na za ka samu reward in dai ka saboda cikin white papers ɗinsu nan ga na yi bincike can wajen sun yi magana kun gani what is earn dogs for dogs nan bayanai ne how do you calculate the reward I didn't pass KYC what will happen with the reward kun gani nan bin yi da KYC ba kenan yani za ta kasancewa da alkhairan da za na samu to shi yanzu wannan ba wata babban matsala ba ce ga yadda suka nuna suka ce in dai har ka shigo a cikin wannan wallet ɗin ga yana in dai har ka shigo ka yi deposit to an ware biyan ka da dogs kenan ya danganta ko sun yi KYC ɗin ko ba su yi da KYC ba abin da ka samu yana nan suna cikin yi ma lissafin shi to sai kuma in babu matsala tunda ba ni son bidiyon yayi tsawo sosai in babu matsala in kuna so sai ku rubuta mana a comment section in faɗa maku da yadda za ku yi calculating ɗin reward ɗin in ka sanya 1000 nawa za ka samu a rana in ka sanya 10,000 dog nawa za ka samu a rana kuma za ka iya cire shi a kowane lokaci amma sai in sun da completing ɗin KYC ɗin naka to shine dai a takaice kenan ka a bari wannan dama ta wuce kenan kun gani in misali kuka yi staking ɗin shi bayan wani lokaci tunda wannan kun ga da alamu babban project ne kenan da alamu insha Allah ana sa ran in ya kai $1 ko da dala guda ya kai nan gaba kenan za a samu alkhairai sosai a cikin shi dogs ɗin yauwa za a sa tunda yanzu ma darajar shi na ga sai ƙara tashi take
kenan ka a yi wasa da wannan opportunity ɗin ga. Shawarar da za na ba ku kenan. To Allah ya sa mu dace. Kada ku manta ku mana subscribe domin samun sabbin bidiyoyi ire-iren wannan. Na gode.